dukiyoyin ku a tsakankanin ku da juna ta hanyar barna lakin an takuna tijaratan an taradun minkum fala ba'as, amma idan za ku ci dukiya a tsakanin ku da juna ta hanyar saye da sayarwa babu laifi. Babu laifi shine lakin take nufi, wato illa din abin da take nufi kenan. Lafazin at-taradi akan sa ake gina kasuwanci, ka saya na sayar. To yaya zan yi in gane ka saya na sayar? Shin ta hanyar aiki ko ta hanyar magana ko ta hanyar duka biyun? Fuqaha sun tattauna, wadansu suka ce at-taradi la budda an yakuna bil aqwal. Wannan littafin nawa ce naira 1000, a'a 800 dai, a'a 850, har aka yi da 850. Kaga wannan taradi ne ta hanyar zance, kace kawo kudin, ni na yadda da farashi 850, kai ka yadda da wannan farashin kai ba, zan karbi littafin ka abin nan shine taradi din, ka yadda na yadda. Suka ce dole yarjejeniya ta fuskar kasuwanci dole a yi ta da baki karara, haka waɗansu fuka suka faɗa. To amma waɗannan sun matsanta da yawa, domin wannan ko shakka babu zai zama akwai kunci in muka ɗauki wannan fatawar. Waɗansu malaman suka ce a'a at-taradi yakunu bil af'al, yakunu bil aqwal, yakunu bil isharat, ko ta hanyar ishara ne. Kana zuwa kasuwa sai ga wannan littafin, sai ga an rubuta naira 800 a ciki, sai ka kirgo naira 800 ka ajiye ka dauki littafin ka yi tafiyar ka. Kun yi magana da mai saye da sayarwa, kun yi magana saye da wani, cinikin ya halatta ko bai halatta ba. Amma in mun dauki maganar wanda suka ce sai an yi magana baki da baki, yawu da yawu, ai kaga akwai kunci a ciki. To amma ka'ida shine at-taradi, duk abinda wato aka yi wanda ya nuna yarda, aiki ne magana ce ya halatta. Shine ai wannan mai muktasar yake cewa ma dalla alal rida wa in bi mu'atatin, ko da kawai zuwa kai ka bayar na karba, ba mu cewa kowa komai ba, na baka farashi ka bani haja, shikenan ciniki yayi kenan. illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah madaukake ce wala taqtulu anfusakum. Wato kaga kenan anan a fayyace in mun bi ayar, kila wani mai karamin fahimta yace to ayar tana nuna babu wata hanya da ya halatta a samu kuɗi a ciki sai kasuwanci. Dan Allah ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ya rufe zancen. Ma'ana in banda saye da sayarwa babu wata hanya da ya halatta mutum ya samu kuɗi ko ya ci kuɗi a cikinta. To yan albashi ya za su kenan, su kuma saye da sayarwa ne. Idan an yi tawilin saye da sayarwa ne dan ijara yana cikin albai. Malamai sun yarda cewa ijara wato leburanci yana daga cikin abin da ake kira albai, domin shi wancan ya baka kuɗi, kamfani mai zaman kansa ko na gwamnati ko gidan wani alhaji ya baka kuɗi, kai kuma ka ba da energy ɗinka da kuzarinka. Ma'ana mai ka sayar? Sadakinka, wato ba sadakinka ba, kuzarinka, kwazanka da himmarka da kazar-kazar ɗinka ka sayar. Shi kuma ya baka kuɗin, shi ya amfana da kuzarinka, kai kuma ka amfana da kuɗinsa. Shi ma kasuwanci ne. Wannan ma ba littafi ya bayar ba aka bashi kuɗi, wancan ba a tamfa bayar aka bashi kuɗi, kai ma sai ka bada kuzarinka sai aka bada kuɗi, sai ka bada awanninka 8 zuwa 4 na yamma sai aka baka kuɗi, kai ma kasuwanci ne. Illa an takuna tijaratan, ko akwai wanda ya sai ce ba ka ba? Illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Wannan yana cikin kasuwanci. Wato sai wannan ya nuna wato kasuwanci ma'anarsa tana da faɗi cikin addinin musulunci. Shi yasa ma don shi a hakikanin tijara shine mu'awada, in baka kaza ka bani kaza, kila abin da na baka irin wanda ka bani ne, kila irin su daban. In baka za ka bani kaza iri daya, ma'ana in baka kuɗi ka bani kuɗi, haɗaɗɗiyar naira 100 dan ka bani naira 100 walariya, kaga kuɗi na baka ka bani kuɗi. Dala ta America ka bani naira ta Najeriya, kuɗi na baka ka bani kuɗi. Ina fata mun fahimta. Sannan in baka kaza ka bani kaza, in baka kuɗi ka bani atamfa, in baka kuɗi ka bani littafi, in baka kuɗi ka bani buhun shinkafa ko na dawa ko na gero ko na masara ko na sukari. Kaga wannan wani abu na baka ka bani wani abu. Shi yasa hatta jihadi sai Allah ya sa masa suna kasuwanci, dan ka bayar da dukiyarka da jikinka gaba daya, ubangiji kuma ya baka aljanna. Kasuwanci, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum بمقابل ماذا؟ بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ككرنت القرآن كي ذكري كي إنفاقي ندوكيرك دون الله
wato ka bayar da wannan shi kuma Allah ya baka aljanna Allah ya samu suna kasuwanci innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur saboda me liwaffiyahum ujurahum talau kitaballah liwaffiyahum ujurahum aqamu salata liwaffiyahum ujurahum anfaqu mimma razaqahum liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli kaga wannan mubadala ce ai mu'awada ce wato ka kalmar kasuwanci da fadi kenan illa an takuna tijaratan an taradin minkum Allah ce wala taqtulu anfusakum kada ku kashe kawunanku